A gobe Laraba 15 ga wata ne wa'adin da Kotun Koli ta bayar na umarni ga CBN kan daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe a faɗin Najeriya zai cika. Kotun Koli a Najeriya ita ce ta baiwa CBN babban bankin ƙasa umarni kan ya ƙara wa'adin karɓar tsofaffin kuɗaɗe a faɗin Najeriya daga 10 da wata da ya sa a farko zuwa ranar 15 ga wata, wanda a wannan rana kotun za ta ci gaba da sauraron ƙarar da aka shigar da babban bankin ƙasa da kuma gwamnatin tarayya, wanda wasu gwamnoni da suka hada da gwamnan jihar Kaduna da kuma gwamnan jihar Zamfara da gwamnan jihar Kogi su ne suka shigar da wannan ƙara a gaban kotun koli, wanda kotun za ta zauna a gobe. Sai dai ba a san me ka iya faruwa ba, ko kotun za ta ƙara wani wa'adin na ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗe, ko kuma za ta ɗora a kan umarnin CBN ɗin na taƙaice lokacin karɓar waɗannan kuɗaɗe. A jiya Litinin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wata ganawar sirri da gwamnan babban bankin ƙasa wato Godwin Emefiele a fadarsa da ke Bila a babban birnin tarayyan Abuja, wanda bayan ganawar tasu da suka fito babu wani burbushin labari da ya fito kan wannan ganawar tasu. Sai dai akwai zargi da ake da shi na cewar ganawar tana da jibi da kan maganar sababbin waɗannan kuɗaɗe da ake fama da su a daidai wannan lokaci. Sai dai a makon da ya gabata, shugaban ƙasa ya kira wani taro na gaggawa na Majalisar Magabatan Najeriya, ciki har da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan da wasu gwamnonin Najeriya, wanda aka tattauna batun halin da ake ciki a Najeriya kan batun wannan kuɗi. Wanda bayan fitowa daga wannan zama ne, kamar yadda kuke kallo cikin hotuna, aka buƙaci babban bankin ƙasa CBN da ya ƙara wa'adin lokacin karɓar tsofaffin kuɗaɗe, ko kuma ya yi ƙoƙarin samarwa da al'ummar Najeriya wadataccen sababbin kuɗaɗe ya wadaci ko'ina.